Barkanku da zuwa ATV Hausa, tashar da ta dinga kawo muku ingantattun labarai a harshen Hausa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wani bature ya taso daga ƙasar Turai zai zo Najeriya, sai aka ta gaya masa Najeriya macuta ne, azzalumai ne, yan 419 ne, yan yahu ne, da aka ɓata mana suna. Ya zo ya sauka a Abuja da jakunkunansa guda biyu da babba da ƙarama. Ya ɗauko ɗan taxi daga airport ya kai shi masauki. Yana kai shi masauki sai ya zama cewa ya manta ƙaramar jakarsa a cikin taxi ɗin. Kuma a cikin ƙaramar jaka a nan dalolinsa suke da takardunsa da fasfot ɗinsa. Shi kuma ɗan taxi bai gani ba, ya ja tasin sai ya tafi. Sai da ya je reception an ba shi ɗaki ana duba jakunkuna sai ba ga ƙarama ba. Aka buɗe ɗan taxi ya tafi. Ya ɗora hannu a ka ya fara sallan lami. Cewa shi abin da ake gaya masa an gudu da jakarsa. Shi kuma da ya isa inda zai isa sai ya tsaya zai sallah. Bayan ya yi sallah zai yana goge taksinsa sai hango jaka a ciki sai ya yi kwana ya zo reception. Ya ce ɗazuni ne ɗan taksin da na sauke wani bature. Suka ce aka ana ta neman ka. Ya ce to gani na zo. Aka buga masa waya ɗakinsa ya sauko. Ya ce jaka ka manta a taksi na, ya bashi jakarsa. Ya buɗe ya ga fasfot ɗinsa yana nan, dalolinsa suna nan, takardunsa suna nan, ko buɗe ta bai ba. Sai ya ɗauko na abu ya bashi ya ce a'a dama musulunci ya ce in ka tsinci kaya kai cigiya shekara guda. Baturen nan ya ta rubutu cewa ƙarya ake wa musulmi, duk mutanen kirki ne, ya haɗu da su mutanen kirki ne, mai tukin taksi ma mutumin kirki ne. Ashe in kayi abin arziki ka cece mu gaba ɗaya, in kayi abin tsiya ka jawo mana zagi gabaki ɗaya. Zuwa kan yasa ce adalci yana wato jawo waɗanda ba musulmi ba su yi sha'awar musulunci su shigo idan aka yi musu daidai aka ɗabbaka ayyukan musulunci.